Labarin gaske kashi na biyu. Miliyoyi nake kashewa motoci in cika sahu-sahu, a kan na san da abin da yake damuna ina tunin baya. Kuɗin nan da ake biya na ban cin su don fita kunya. Sai nake tambaya a ban dama garin nan na ci shi ko gaya. Hakan mai gida ya yarda na ɗiba ko ban faɗi ba ya bar min. Kuɗin nan suna jikina amma garin rogo na ci shi ya fi min. A kwan dai a tashi dukkan masu sayayya ina gaban kowa. Kuɗi za su zo a hannuna ne in rarraba na ba kowa. In ka saya to sai ka kira ni ke haɗa shi motoci. Ku tuna dai ina da matana a gida ga ciki kaɗan saura. Ranar da duk an ka bani kuɗina sai in rage na sai kaya. A dai hankali sayayya ta cika na kammala sayen kaya. Aka yi haihuwa na ɗinka tufata mai kyan ganin fita kunya. Ranar biki ina murna ban ko jin maƙyitatan baya. Yaro ya karɓi suna, ni ma tilas a bani na suna. Mata na mai gidana dama sun kawo tallafin kaya. Kaya na haihuwa har sai da aka yi ragi aka kai saura. An sha biki, waɗansu suna cewa walla kun ga ɗan baiwa. Biki ke wuya kawai mai gida ya gwangwaje ni da ɗan karan daɗi. Ya ce ka ga taka mota don kuwa aikin kana biɗar sauƙi. Yau ga ni dai da mota nake zuwa gidanmu ni da bamu da ko jaki. Muna nan muna ta aiki sai dai ƙuncin na bara ya waigo. Don za na bar gidan nan, me ya saka za ku ji shi yanzun nan. Kora aka yi garan na fice ciki ko ni na kori kaina dai. Girman abin da zai sa in fita shi laifin gare ni ko an min. Dan Alhajin gana mugun suna tun da ba ni cuta tai. Bayan na fita dai wahalhalu sun biyo baya har da rashe-rashen rayuka wanda za ku ji a nan gaba. Dan Allah ku danna mana subscribing saboda ku sani idan mun ɗora. Na gode, na gode.